ya kuma hani al'ummar sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su siffanta da shi. Menene zalunci? Zalunci a wajen malaman addini masana Allah shine mutum ya sanya wani abu a inda bai dace ba, ga inda ya dace a ya ɗauka don bin son zuciyarsa ko wata manufa ta irin tarkacen ababen duniya ya je ya sa shi. Wannan shine zalunci. Allah ya ku bayin Allah ya haramta, ya kira zalunci haramun ne, domin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ya ku mutane, Allah ya haramta zalunci akan kansa, ya kuma sanya shi a tsakanin ku bayi haramun ne, dan haka kada wani ya yi zalunci. Wata wannan hadisi yana nuna mana kada wani ya cutar da wani dan uwansa, tunda an kira akan bayi ne, ba wai musulmi ba, ko a'a kaga wannan ba musulmi ba ne, duk dan adam ba a yadda a shari'ar Allah ka zalunce shi. Ya ku bayin Allah, idan muka amsa wannan kiran za mu samu babbar rabo. Ba mu cutar da kawunanmu ba, ba mu cutar da ‘yan uwanmu musulmi ba, ba mu cutar da abokan zamantakewarmu ba waɗanda ba musulmi ba. Idan muka koma baya za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin munar makoman azzalimi. Za ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ku ji tsoron zalunci, ku ƙaurace masa, domin shi zalunci wani duhu ne na ranar tashin alkiyama. Wata mai yin zalunci zai tashi ranar tashin alkiyama cikin duhu ko gaban shi baya iya gani. Kaga alamun wutan Allah kenan tana nan kwaso shari'a da billah. Ya ku bayin Allah, shi zaluncin nan duk wani dan adam, duk inda alaka ya kulla tsakaninka da shi, akwai zalunci tsakanin mutum da mahaliccinsa, akwai zalunci tsakanin shi da dan adam, akwai zalunci tsakanin shi da shauran halittun Allah, har dabbobi Allah ya hana mu zalunci a kansu. Ya ku bayin Allah, sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai kushe ba yana gaya mana nau'i na zalunci, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ku sani, idan kaga kayi zalunci ka Allah ya kyale ka, to ka sani lalle Allah yakan yi mabawa da zalimi talala, amma idan Allah ya cefe shi to bayi da wanda ya isa ya cece shi. Manzo Allah ya ce ku kuma ji tsoron rowa, domin rowa ya halakar da al'umman da suka gabace ku, domin rowa ya sanya su sun rinka zubar da jini, sun rinka taka dokan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana ayan Qur'ani wanda yake nuni da cewa al'umman da suka yi zalunci na wata al'umma kusan da guda, Allah ya ɗauki al'umman nan kan zalunci ya kifar da su, aka lalata su, aka share tarihinsu. Ya ku al'umman musulmi, al'umman Najeriya, muna buƙatan mu koma mu kyara alaƙanmu da Allah, alaƙanmu da bayin Allah, alaƙanmu da ƙasanmu, alaƙanmu da dukkan halittar Allah, domin yadda Allah ya ma wasu ƙasa zai iya yin ma wannan ƙasan. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙan mana kada Allah ya yi mana khasfu, watan a kifar da al'umma, amma Allah zai iya turo mana da nau'o'i na fitintunu iri-iri saboda zalunci. Ya ku bayin Allah, zalunci kala biyu, akwai zalunci ga kanka, akwai zalunci ga waninka. Zalunci ga kanka yana komawa ga barin aikata abinda Allah ya umurta mutum da shi, da wofantar da bautan Allah. Duk abinda Allah ya umurni da shi, mutum shin ko ibada ne ko mu'amala ne ko ɗabi'o'i ne, mutum ya wofantar da shi. Haka nan ya je ya rungumi waɗanda ba kyau, ba masu kyau ba, zunubai da shauransu, ya mai da su ne aikinsa na ƙwarai. Wannan yana kusa ta Allah, yakan kawo Allah ya kwararo azaba. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, idan muka tashi daga nan za mu ga akwai nau'in zalunci ta biyu, shine zalunci ga wani. Mafi munin shi zalunci ga janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi munin zalunci shine haɗa Allah da wani wajen bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayi,
ya shar'anta musu shari'o'i domin wannan shari'o'in ita za ta tsarkake zukatansu, ta shiryatar da hankulansu, ta daidaitar da al'amarinsu su samu yardan Allah. Mutum ya ɗauki wannan ibada ya kai shi ga wani Allah, wannan shi ne mafi munin watan zalunci kamar yadda alƙur'ani ya tabbatar. Ya ku bayin Allah mu nisanci wannan. Ya ku bayin Allah, idan muka koma za mu ga sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana faɗakar da al'umma akan nau'in zalunci wanda shi ne wanda mutum zai ma wani amma ba Allah ba. Misali, zaluncin musulmi ga ɗan uwanshi musulmi, ya zalunce shi ta hanyar zagin shi ko tsorata shi ko firgita shi ko kwace dukiyar shi ba tare da yardan shi ba, ko kuma a fitar da shi cikin gidan shi, ko kuma menene kama shi a tsare a ce sai an kawo kudin fansa, ko kuma a kama su a kashe su, a zub da jininsu, a ci mutuncinsu. In mata ne a maida mata su zamo zawarawa, 'yan mata a maida su ba tare da miji ba, an buɗe budurcinsu, yara ƙanana a maida su marayu. Duk wannan mummunan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana al'umma. Ya ku bayin Allah, me ke samun ƙasarmu Najeriya, me ke ga arewa, me ke faruwa al'umma suka zamo haka? Ya ku bayin Allah, irin abin da muke gani a ƙasarmu da a al'umman arewacin Najeriya, a ƙullo yaƙi mai girma wanda za a yi yaƙi na ƙare dangi ga al'umma, irin yadda ya faru daga al'umman jihar Borno ga waɗannan mutane wanda suka kasance sun fito don tabbatar da sana'an annabawa a doron ƙasa, domin noma annabawan Allah suka fara, annabi Adamu ya fara wannan. Sannan kuma suka amsa kiran Allah cewa ku je ku fita ku nema a doron ƙasa, suka fito aka kama su da kisa da walakanci da tozarci da abin da aka yi irin na ɓatanci. Duk wannan an yi ne don a tozarta musulmi da musulunci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, wannan abin ba musulunci bane, bal ya nesanta ma bai da alaka da musulunci, domin addinin Allah bai yarda a taɓa rayuwar ɗan adam ba, ko ya yake launin shi, addinin shi, inda ya fito. Al-musulunci ya bashi haƙƙi na rayuwa, kuma ya ba shi dama na nema. To a ina ne aka samu a hana shi haƙƙin rayuwa, a hana shi haƙƙin nema, a zub da jinin shi, a yanka shi, a ɗora kan shi a kan bayan shi? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, wannan wallahi ba koyarwar annabi Muhammad bane, ba yi da alaƙa da musulunci, bai kuma da alaƙa da zamantakewa ta farai wanda addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya kira a kai. Ya ku bayin Allah, a tarar da ɗan adam a yi musu haka ba nuni ba koyarwar annabi Muhammad. Ya ku bayin Allah, mu sani al'ummar arewacin Najeriya akwai ƙalubale da ban tsoro. Sace-sace na fashi da makami ya yi yau. Al'umma a ƙasashenmu, yankunanmu, Katsina, Zamfara da garuruwa, zamantakewa zama ya gagara. Noma yana neman ya gagara, hanyar neman mu ya gagara. Ka bi hanya, ka kama hanya daga Zaria, Kaduna zuwa Abuja, yana neman ya gagara. A ɗauke mutum a koma ana ciniki kan tankar, ana cinikin dabba. Ya ku bayin Allah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina al'umma za su je? Ya ku al'umma, tsananin rayuwa ya yi yawa, kayan masarufi ƙaruwa yake yi, kuma fitintunu na ƙaruwa. Ya ku bayin Allah, ya kamata mu fahimta matsalan arewacin Najeriya bai kamata ya tsaya ga arewacin Najeriya ba, matsala ce ta ƙasa, domin haƙƙin zamantakewa ta ɗan ƙasa ba a yarda wani yanki ya zamo yana cikin ƙasƙanci da wahala ba, wani yanki kuma yana zaman lafiya, kamar yadda dokan wannan ƙasa ta nuna. Ya wajaba ga mahukunta su tsaye da wannan ƙiyayya da cutarwan da irin wannan mu'amaran da ake yin ma al'umman arewacin Najeriya. Ya ku bayin Allah, taɓa
zaman lafiya da irin rusa tattalin arzikin arewacin Najeriya da firgici da razani da tsoro ba zai kawo ma al'ummanmu mafita ba zai kawo haɗin kai a al'ummar Najeriya ba. Ya ku bayin Allah, al'umman da suke rayuwa a arewacin Najeriya 'yan Najeriya ne kamar yadda 'yan kowane yanki na Najeriya suke. Ya wajaba a kula da a kare musu rayuwarsu, dukiyoyinsu, martabansu, mutuncinsu da duk wani abu da ya tafi wannan. Amma irin abubuwan da muke gani yana faruwa kullum, abubuwa yana karuwa, ya wajaba ga gwamnati su binciki abubuwan nan da kyan gaske, su sanya jami'an tsaron su ai binciki wa'innan abubuwa. Amma irin wa'innan abubuwa da ce an bar shi, abubuwa yana ta karuwa irin wannan ba. Hakika ba ma inkarin cewa ana kokari, amma ya kamata abubuwan ya wuce haka. Dakatarwan a bincika a gane wane ne matsala. Amma abubuwa rayuwa muna tattakura, muna komawa waje ɗaya. Idan noma ya gagara, tafiya ya gagara, zaman lafiya ya gagara, me ya rage ma al'umma? Babu komi, addinin ma gagara sai. Ya ku bayin Allah, muna kira da gwamnatin wannan ƙasa ta duba girman Allah, ta girmama alƙawari wanda muka ɗauka arewacin Najeriya kaf ɗinmu jihohi guda 19. Duk ƙura'an da ake kaɗa shi a Najeriya babu inda ake ba da shi mai yawa irin wannan yanki. To ya kamata su tuna da wannan kaɗa ƙura'an da muka yi alƙawari ne akan cewa za a kiyaye dukiyanmu, rayukanmu, lafiyanmu, mutuncinmu. To ya wajaba ko mahukunta su tuna da wannan alƙawari, su girmama shi domin sun rantse, kuma Allah zai tambaye su ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita komawa ga Allah, mu yawaita tuba ga Allah, da fatan Allah ka yaye mana wannan fitintunu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Su kuma wanda Allah ya jarrabe su suka fada ma wannan babban mihna, muna roƙon Allah ya karɓa shahadarsu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a gare shi kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi akan neman abin da zai tsara mutuncinsa, wannan yana daga cikin shahidai. To ya Allah ka karɓa shahadan waɗannan bayi naka. Ya Allah, wannan fitintunu da ya kebaibaye arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana iyakansa. Shugabanninmu Allah ka taimaka musu, ka ba su ikon jagoranci da ɗaukan mataki mai ƙarfi wajen dakatar da wannan fitintunu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu da jihar Kaduna lafiya, da lardinmu ta Zazzau mai albarka. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Ya ku bayin Allah, mu taya al'ummanmu da ƙasarmu da jagororinmu addu'a. Allah ka ɗaukake mana wannan fitintunu, tsadar rayuwa, fitintunu duka. Allah ya kawo mana iyakansa, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.